أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة القيامة مكية وهي 39 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتوياو شيني 24 ga watan 1 shekara 2020 miladiya amma in ji malaman tarihi zamu ci gaba da tafsirin alqur'ani da muka saba tsakanin maghrib da isha muna fata Allah shi taimake mu a darasin da ya gabata an kawo ƙarshen suratul mudassir haka ne yau zamu tashi suratul qiyama kamar yadda Allah ranma ya karanta mana Allah ce la uqsimu bi yawmil qiyama ba na rantsuwa da ranar tashin alkiyama kai da kanka ka sani ko an rantse ko ba an rantse ba za ta tabbata tunda ubanka ya mutu in bai mutu ba ubanka ya mutu wanda ya kashe su bai kyale ka wala uqsimu Allah ce wala uqsimu bin nafsi lawwama Allah ce ba na rantsuwa bin nafsi lawwamati da rai wanda take zargin kanta saboda haka al'amarin rayuwa dole ana buƙatar hakuri da kauda kai domin kai kanka kana yi ma kanka kuskure kai abu kace wai dan me nayi shi to tunda ka gaza buwaya kanka ashe ka tunda zaka zauna da al'umma waɗanda ba kai ne zukatan su ba su ma suna da nasu tunanin to wajibi ne sai kai hakuri domin baka isa ka ce ba wanda zai maka kuskure ba dan adam wanda yayi daidai to wata rana shi zai yi kuskure kuma wanda yayi kuskure wata ran shi zai yi daidai tunda nan rayuwar kama ake magana kanta ba wai ta wani ba Allah wa ma mai zargin kanta koko a rayuwar ka baka taba yin abu kai nadama kace da baka yi haka ba ma wannan duk dan adam yana yin wannan sai Allah mai girma da daukaka ya ce aya hasibul insanu aya hasibul insanu allan najma'a izama aya hasibul insanu ko aya hasabul insanu shin mutun yana tsammani allan najma'a izamahu ba za mu tattara kashin shi ba bayan ya ruddige ya lalace ba za mu tara kashin mu sake busa masa rai ba yana ganin ba za a iya yin haka ba bale قادرين على أن نسوي بنانا بلا نفي النفي إثبات كوري كوري وتبتر واتي الله جاء قادرين الله ما يكوني على أن نسوي بنانا ممنا دي يكون مدد تزانن هل من شما ونن ونن زانن دا كغني كوانا تان أدن ينا دا كلا ناشي تورانك يا ما إرن زانن دا كرا يودشي دنيا تورين أنتادا كوانن زانن نحنن كحكزي كسنشي دي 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 بل يريد الإنسان ليفجر أمامه الله يقول بل يريد الإنسان شيء متين يناسو ليفجر أمامه هو يفجر كما أبندك يقبل شيء نهدي من متوا دتاش على قيامة حسابي توبة كده هني بريشوا سو هيك يكاري يتعب كل وشي تنا باش شاورا كوري ما يدوك أبونا أبو دودي شليني دودي كم أشي dudde ƙarya ne shine bal a yuridul insan shi mutun yana so ya fujura ya fajirce ma amamahu aikin nan wanda ke gaban shi to ita kiyama a wurin Allah ɗaya ne daga ƙaryata daga gaskata daga tai cikin shakku ka raba ɗaya biyu shi dai dole sai ka isa wurin shawara ta rike gaban shiga rijiya yau da in ka ƙaryata abin zaka fasa mutuwa nan ka kai namiji amma da shakku da kokonto da ƙaryatawa dukkan abin da Allah ya tsara na dokokin shi da hukuncin shi da tashin alkiyama duk abin da ka yankewa kan ka shawara dai sai ka halarci wurin sai ya ce yas alwa yana yawmul qiyama cikin tunanin fajir cewa ce ya jeho wannan tambaya yas alu yana tambaya to ayyana yawmul qiyama to in an ce qiyama za ta tsaya to yaushe ne
shakka ta tabbata ko ba ta tabbata ba sai Allah ya ce fa idza baraka albasar Allah ya ce idan gani ya walqata shine idanuwanka watarahum yanzuruna ilaika wa hum la yusir inga ka kwance gadon mataka ko na asibiti ga ido bulubulwa ma baka gane kowa to ranna zaka san yadda abun yake wa khasafa alqamar idan wata ya kisbe haskensa ya kauce zaka tabbatar cewa lokacin yayi wajumi ash-shamsu wal qamar yanzu rana da wata hanyar su daban da shamsu yambagila ha antudrika al qamar wal layli sabiqun nahar yanzu rana ba ta haduwa da wata to wajumi ash-shamsu wal qamar idan suka game wuri guda akai azda yaqulu linsanu yawma idhin ayna al mafar a kai saurin raki kuma toran nan yaqulu linsanu sai mutum ya rika cewa ayna al mafar ina za mu gudu shine ina maguda ina wurin da zamu tsere al mafarru mimul muhall wai al mafarru ina gudin tserewa kallala wazar kallala zikila wazar ba mafaka ayyo kuma ila rabbika yawma idhin al mustaqar wurin wanda kake shakkai da shi nan ne matabbata yau ba inda zaka yi gaban Allah kuma shi kake kokonto da shi yunabbaul insanu yawma idhin bima qaddama wa akhkhar yunabbaul insanu ran nan za a ba mutun labari yawma idhin a wannan rana bima qaddama da abunda ya gabatar da kansa wa akhkhara da wanda ya jinkirtar bai samu yi ba da abunda ka aikata da wanda zuciyarka ta baka shawara aikatawa kafin lokacin ka mutu dan nan Allah zai baka labarin sa balil insanu ala nafsihi basira al insanu ala nafsihi basira mutun shi da kanshi mai basira kanshi ne da yayi mummunan abu ya san ba daidai bane in yake kyakkyawa kuma ya san kyakkyawa ne yace yaya wala walqa ma'azira walau alqa ma'azira ran nan ba za a saurare shi ba ko ya kawo dukkan hanzarin shi a ce ya kawo dalili ya ce Allah dalilin da yasa kaga ban dace da ban dage da ibada ba hidindimin duniyar ke da yawa ga tarin zuri'a ga daya kuma ba ci kakan lahiya gare da ba Allah ka sani Allah zai ce shine walau alqa ma'azira la tuharrik bihi lisanaka litajala bi Allah ce dangane da maganar qur'ani kai annabi kakka motsa harshen kawai dan kakka gaggawa hadda cewa inna alaina jamahu wa qur'ana kara qur'anin da qira'ai mu za mu tattara maka fa idza qara'nahu fattabi qur'ana idan muka karanta ma qur'ani fattabi qur'anahu kai dai saurari jibrilu kawai ya ci gaba da karantawa thumma inna alaina bayana wanda abun yake dalla dalla Allah ce mun dora maka mu zamu yi maka bayani kalla bal tuhibuna alajila haji ba ce Abu Hurairah zai bayanin ba thumma inna alaina aka ce bayana ko ku Abu Hurairah jini Allah Allah ce mu zamu yi bayanin komi dalla dalla kalla Allah ce a bal tuhibuna alajila to su dai suna neman bagaggauciya duniya kawai suke so wa tazaruna lakhira kun ba ta karshen ita ce lahira wuduhu yawma idhin nadira wuduhu wasu kuskoki yawma idhin a wannan rana nadiratun suna cikin kwarjini ila rabbiha nazira saboda suna sauraron rahama daga wurin ubangijin su wa wuduhu yawma idhin basira wa wuduhu wasu kuskoki yawma idhin a wannan rana basiratun sun yi murtuk tazunnu ayyub ala biha afakira sannan ta tabbatar za a karya gadon bayanta kalla idza balagati taraqi Allah ce yaya idan aburai yazo makoshi ran nan waqila marra kina sai ka jana cha marraqin kuma ina masu tofi wa zanna annahu alfira idan na san duk wani mai tofi yayi kariya wa zanna annahu alfira ya tabbatar zai bar duniya wal tafati saqu bisa sannan wal tafati saqu bisa kwamrin hagu zai hadu da kwamrin dama su game wuri guda ila rabbika yawma idhinil masa sannan kuma kora wurin Allah take za a kora su ga rabbul izzati wala saddaqa wala salli saboda a duniya baya sadaka baya salla walakin kazzaba wa tawalli sai dai ya karyata ya juya thumma zahaba ila ahlihi yatamaddi sannan ya tafi wajen iyalansa kawai yana ta wato ya tamaka yana takama aule laka fa aule Allah ce yau aula laka fa aula kai chonka kuma kai chonka kuma aule laka fa aule ka shiga uku sannan kuma ka shiga uku ayam sibulin insanu ayyuturaka sude shin wai mutun yana zamani za a bar shi haka kawai sudan shine ba wani doka kan shi ya sheki aya daga kawai a tsalle abinda ya ga dama
bai yiwa alam yakun dubatan min mani intumune shin wai ba da ruwan digon sinadari ne ba wanda aka jefa shi cikin mahaifa kuma kana alaqatan fa khalaqa fasawwe sai ya zama gudan jini kuma Allah ya halitta shi ya kuma daidaita shi fa alamin huzzawjani zakara wa unsi kuma Allah ya sanya namiji da mace daga dan adam din alaysa zalika biqadirin ala ayyuhiyal maut shi yanzu yin haka bai zama Allah ya iya raya matacce ba bayan ya mutu suratul insani makkiyatun wa haya ihde wa salasuna aya suratul insani makkiya mai aya 31 da sunan Allah mai rahama mai jin kai alate alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura wani zamani bai zo wa mutun hinun min ad-dahr tsawon lokaci lam yakun shay'an madhkuran wanda bai zama wani abun ambato ba akwai wani lokaci da aka yi wanda babu dan adam a fara ambata sunansa ma ba a fara ba amma kuma akwai sama akwai ƙasa domin Allah ya ce wa Adam inni ja'ilun fil ardi khalifatan ashe ƙasar tana nan ana rayuwa ne ana komai amma ba dan adam bane ke yin abu ko turawa a binciken su ba ma ta qur'ani suka yi binciken ba sun tabbatar da haka akwai wata dabba da muka gani tsawon zamani yasa ta zagwanye sai kasusuwan ta tsaye in ka je gidan abun nan gidan zu na yabai zaka ganta shekaru miliyoyi ne an ce tun kafin dan adam ya fara rayuwa ita take bayan kasa yanzu kuma babu irin ta sai dai kashin kawai an tono ta ne can wajen Agadas turawa sun je aikace aikacin su suka tono kasusuwan shine Allah yake ce hal ata alal insani hin mu kuma qur'ani da ma tabbatar mana da wannan kahin su binciko dan Allah ya ce wa khalaqal insana min salsalin kal fakkar sannan wa khalaqal janna min marijin min nar sai aka ce wal janna khalaqnahu min qabl aljani an yi shi tun kafin ai dan adam kenan kaga an rayu a bayan kasa kafin zuwan dan adam ayaya inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtali faj'alnahu samian basira inna khalaqna al-insana Allah yace mun halicci dan adam min nutfatin daga ruwan sinadari amshajin wanda muka gauraya shi na namiji da na mace nabtali sannan kuma muka jarabce shi faj'alnahu samian basira muka sa mai ji da gani muka jin nan zai saurari alkhairi ganin nan zai kalli alkhairi sannan kuma inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura inna hadainahu sabila sannan sai muka dora masa fahimta da fikira da ganewa yana fahimta abin da ya dace da wanda bai dace ba kuma sai muka yi mashi bayanin hanye bayan ga hankali dama shi hankali bayanin addini kaf ana dora shi ne kan hankali da hankali ya gushe to kai amma sabke maka gaba daya ina fata an gane saboda haka hankali yana da tasiri a jikin dan adam shine ke sa a dora maka doka ko yanzu doka ma ta hukuma wanda aka ce mahaukaci ne to wannan dokokin ba su kan shi sai dai ana tsoro ma jama'a banna a damre shi amma magana azanna da shi kotu alkali mai tambaya ce kai mahaukaci an ce ka mai wannan yaron babu ako ko baro ai ba in yema abana ci haba wannan ai baka biye mashi eh ba ma sai mahaukaci ba baro kawai baro baka tare daidai amma shi ana hukunta shi ana mari shi ana bugun shi amma dai in yema abu ana kawo da kai da aka ce baro kai ho baka da hankali ce dan ma ban zagi ubanka ba to shine Allah mai girma daukaka yace bayan dan adam an bashi fikira sai Allah yace inna hadainahu sabila mun yi mashi bayanin hanya imma shakiran ko dai ya zama kwarai wai imma kafura ko ya zama lalatacce ko wanne an mai bayani inna atadna lil kafirina salasila wa galala wa sa'ira inna atadna lil kafirina salasilan Allah yace mun yi wa kafirai tanadi na sarkoki wa aglanan da maruruwa wa sa'iran ga wuta sa'ira tana dakon su
Inna al-abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Inna al-abrara lalle masu da'a ga Allah yashrabuna min ka'sin za su rika shan wani kof na giyan aljanna. Kana mizajuha an gaure abun san kafuran da wani abu da ake ce ma kafuran. Me kafuran din? Aina yashrabu biha ibadullahi yufajirunaha tafjira. Ayyan idan ruwa ne yashrabu biha ibadullahi wanda bayan Allah za su ja yufajirunaha na bubbugo masa da ita tafjiran bubbugowa. Yufuna bin nazri wa yaqabuna yawman kana sharruhu mustadira. Sai aka ce yufuna bin nazri can da aka ce yashrabu biha ibadullahi yufajirunaha muna bubbugo da wannan idanuwan ruwan tafjiran bubbugowa sai aka ce yufuna bin nazri rannan za su cika arwashin da suka yi nan duniya duk abin da ake na sheke aya ba su yi ba saboda tsoron Allah suna sun in sun je lahira su ci nasara to yau gashi lokacin yayi wa yakhafuna suna jin tsoron yauman wani wuni kana sharruhu mustatiran wanda sharrin wunin bala'in wunin mustatiran a rubuce ki Allah yayi bayanin sa وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ kuma suna ciyar da abinci ala hubbihi akan san da suke wa abincin ba sai ya lalace ba suwa suke ba miskinan talakawa wayatiman da kuma marayu wasa'iran wa asiran da kuma ribar yaki in aka ce asir shine ribar yaki wanda aka samo shi a fansar yaki sai aka ce to ba da kaza ka zama da mai yanci to wannan akwai bukata a taimaka mashi dan ya zama da mai yanci addini ya koma sa hankali kwance yau tunda babu wannan yakin sai wanda aka rubuta mata ra aka ce an kama ka da mashin kana tafiya bayan karhe 7 saboda haka yanzu kana da tara ta 50,000 kai kanka sai kuma shi mashin din 10,000 in ba haka ba kuma to za a kai ka gidan yari shekara guda kuma dokar da suka kenan ba yanzu shi kuma bawon Allah ma tashi ce ke na kuda tsakar dare can yake wajen kuimi bai da mota dawo koma tai ya kawo aka ce to shikenan yanzu ko za a jajini sai ka kawo kaza kuma bai da su saboda haka ya koma gida kile ya dauko kudi aka tare shi aka ce kaza ce mata ta ce mata da aka ce kariya kake to matsaloli ne wadanda ba na ganganci ba akwai bukata a taimaka mu to na gangancin ma in ta riga ta faru ba yadda aka iya ku kira mutum ku jiya mai kunne sai ku taimake shi sai ya zama ba zai kara ba ina fata an gane dan mutum yayi kuskure ba shikenan kwata kwata an fidda shi daga bangaren afuwa ba a'a mutum zai yi abu ya aikata shi kuma ganganci ne a kuma kira shi a fidda shi kankin da yake ai mashi nasiha ai mashi nuni inda rabo sai kaga ya bari ina fata an gane innama nud'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaa'a wala shukura inna kawai mu'mine na kwarai ba su cewa suka ce nud'imukum liwajhi llahi mun ciyar da ku ne don Allah la nuridu minkum jazaa'a wala shukura ba mu neman sakamakon ku ko godiyar ku inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira inna nakhafu lallai mu muna tsoron min rabbina daga wurin ubangiji mu muke tsoron yawman abusan ranar da huska za ta baci in aka ce abusan shine a kalli huskan mutum a ga wata alama fara'a babu abusan kenan a kalli huskan mutum a gami a ga wani alama haske wani murtike wanda ya ko ina kwana baka yi ce mai saboda bai bada wannan kofi ba zaka iya zuwa wurin mutum da niyyar yi mai wata magana kallon huskace ta zaka fasa magana ma dole ka bada lokaci kace sai wani lokaci ka koma saboda baka nuko ba shine kamdariran shi kuma wannan idon da ke cikin ruwa idan wannan idon na mutum zaka leka kaga a ko su ruwa ruwa kewaye da shi duk lafiyar idon ka akwai wannan ruwan wanda idon kake samu yana ruling yanda kasan dai baki bai rabuwa da miya ko ya yake to haka shi ma ido bai rabuwa da lema to idan wannan lema ta kafe babu ita kwace kwace shi ake kira kamdariran tayaya فوقيهم الله شر ذلك اليوم الله يا كاري سودا دا شرن وانشان وني ولقيهم نظرة وسرورا يا كاري سودا
wala qahum ya sada su nazaratan da kurjini wa sururan da farin ciki wajabahum bima sabaru jannata wa harira ya sakan ka musu da aljanna bima sabaru saboda hakurin da suka yi aka ba su jannatan aljanna wa hariran ga kuma alhariri wanda za su daura cikin gidan aljanna su je kaya muttaqina fiha ala al-ra'ik la yarawna fiha shamsan wala zamharira muttaqina suna kishin gida fiha a cikin gidan aljanna ala al-ra'ik akan gadajen su la yarawna fiha shamsan ba su ganin rana wala zamhariran kuma ba su jin dadi na fata an gane akwai bambanci tsakanin al-bard da zamharir zamharir in aka ce albard wato sanyi wanda ruwa ma zai iya yin wannan sanyin zaka iya taba shi zaka iya dauka ka sha ina fata an gane dari shi kuma ga jiki ake jin shi ina fata an gane akwai bambanci tsakanin dari da ni da sanyi to saboda haka shi wancan wala zamhariran la yarawna fiha shamsan shamsan ai can rana ce sai in tayi ma a samu gumi da sauransu matsaloli masu alaka da ni masu alaka da rana shine shamsan din can zahirin rana da gumi da duk wani abu da zahirin rana zai kawo da su zufa da sauransu to ba za su ga wannan ba zamarin shine tsari da duk wani abu mai alaka da tsari daga su faso zuwa hashewa fatar baki zuwa wata makeduwa duka ba shine la yarawna fiha shamsan wala zamharira yace yaya وَدَانِيَةً عَلَيْهِمْ ظِلَالُهَا وَذُلِّلَتْ قُطُوفُهَا تَذْلِيلًا saboda ai wannan abubuwan guda biyu sanyi da ni da zafi dukkan su in suka yi tsanani aka sine su ne asalin ciyo na duniya ma duka ko ya zama dai sanyi har da sashi ko ya zama mi zafi ya kashi kenan ko ba haka ba sai ya ce wadaniyatan alaihim zilaluha inuwoyin gidan aljanna wadaniyatan alaihim dab suke da su kusa suke da su wazullilan an hore su an hore qudufu ha ƴaƴan itatuwan gidan aljanna tazlilan horewa wa yutabu alaihim bi aniyatin min fiddati wa akwabin kanat qawarira yutabu alaihim kuma ana kewaya wa kansu bi aniyatin da idanuwan ruwa min fiddatin na azurfa kofin azurfa wa akwabin da kof kanar kawari da wanda na alhariri ne shine kaskon karo yace ne kawariran min fiddatin qaddaruha taqdira kawariran shi kawarin din min fiddatin na azurfa ne kayan kawari aka ce qaddaruha wadanda aka sa aikin su gurguje abun takdirin gurgujewa gurgudan bukatarka wa yus'awna biha ka'san kana mizajuha zanjabila wadanda aka ce suna kewayawa kan mutun din ai wildanin ne mukhalladuna zamu same su a gaba su da suke aikin komi suna yin shi yadda ya dace ba hauka ciki sai Allah mai girma da hauka yace wa yus'awna fiha za a shayar da su cikin gidan aljanna ka'san kof na abun sha kana ya kasance mizajuha abinda aka gauraya shi da shi zanjabilan hada citta a larabci aka ce ma zanjabil citta kenan ainan fiha tusamma salsabila akwai idan ruwa fiha a cikin gidan aljanna tusamma salsabilan ana kiran shi salsabil wa yadubu alaihim wildanun mukhalladuna idza ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an mansura kaji da aka ce ainan akwai idan ruwa fiha a cikin gidan aljanna tusamma ana kiran shi salsabilan ana kiran shi salsabil wato hanya mafi sauki wa yatufu alaihim wildanun mukhalladuna wildanun mukhalladuna sune fa'ilan yara wadanda aka dawwamar da su akan sufasu wa yatufu alaihim suna kewaya su kaji ba su ƙara girma balle su babburge ka al mukhalladuna aka ce wildanun mukhalladuna yaran da aka dawwamar da su akan sufasu saboda su baka sha'awa su burge ka idza ra'aytum in ka gansu asiftum sai kai tsammanin su lulu amman sura lulu ine wanda aka watsa a cikin wurin wa idza ra'ayta samara ita na'iman wa mulkan kabira wa idza ra'ayta samara ita idan ka ga sai an ce samma a can guda hudu ne cikin qur'ani ba irin na summa bane samma a can shine wa idza ra'ayta in ka ga wannan abin da aka lissafa maka samma a can gidan aljanna ra'aita na'iman ka ga ni'ima wa mulkan kabiran da babban mulki
muna fatan Allah shi taimake mu amin da kai mana afwa yafe mana dukkanin kurakuran mu kasa aljannar firdausi ta zama makoma a wurin mu Allah ka kara mana kwanciyar hankali